Malam da Allah ina ayi fitsari. Fitsari? Let's go! Shiga nan, shiga nan. Tarkona ya kama, yau dole ne. Yawwa, na fa gode fa. Kai, ana irin wannan yin tsakani har ga Allah. Ai za a dace wallahi. Godiya nake. Ni dai ga wannan ka sai magani. Hada kuɗi aka bani? Ni ka sai magani. Naira 2000 fa. Ka sai magani. Kan fara uban ana irin wannan ai wani magani da ai da zan ƙara jin daɗi gobe ƙara zuwa kwaranku 2000 ba. Gobe ta kujuzan da ana da irin wannan kullum sai nayi wallahi. Yi wallahi yanzu ma aka fara. Ba 2000 ba. 2000 sau 4 nawa kenan. Ba ni ba zan ma da ran tafi wajen SK kawai. Salamu alaikum. Kai banza me kake tunani ne? Kan bara uban nan gayya. Da yau ta samu fa. Kamar ta samu. Ko sisi ban da shi. Ba ga naira 2000 ba. Na rantsa da Allah ta samu. Ina zaune ina WhatsApp ina tunanin yadda zan samu na data. Na rantsa da Allah ko wata yarinya ta same ni a wurin wai tana son in nuna mata inda za ta fitsari. Fitsari? Kai ka san da yake nan ɗakin nazari yana nan. Kawai ce akwai ɗan bayan nan nashi. Kawai na ce kawai ta shige bayi. Ka gane? Kawai tana zuwa. Aka aiki. Ba ina dawa abokina ba gani ina jin daidai ko har 2000 ta bani sha. Wai tsaya ban gane ba. Ka ba ta 2000 ko ta baka 2000? Ita ta bani. Bayan an gama. Ta baka 2000 ta baka. Sha magani da gobe ko ya dawo. Ka sha me? Sha magani. Ka tashi. Ai an kare kawai. Ka san nayi tsotse. Kowane irin mara hankali ne. Ka dalla an ban 2000 fa. Ga aiki kuma ga kuɗi. To jin daɗi kenan ai. Ai na ka taɓa gani. Kai. Amma ba ka da hankali wallahi. Kai ka kwatanta da kwakwalwarka. Ai na ka taɓa ganin hakan ya faru. Ai aiki kuma a biya ka. Kai aiki a biya ka. Jin daɗi kenan. Ka jin daɗi ga biya. Wallahi ba ka da hankali ka kwaso abu. Mene? Yes. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.